yaro dan Allah zo. Yaro zo. Dan Allah Maryam za ka kira mu. Idan budurwa ce naira 50, in bazawara ce naira 30. To wannan tsohuwa ce. Gogo, wuce don Allah. Allah isa rago. Ah, baby. Lafiya lau, baby. Ya kiki? Wallahi lafiya lau. Wallahi kaman ka sani ina ta son in kira ka ina son ganin ka. To. Wallahi abban mu ne wai in fito da miji. Shi ya takura min kai in fito da miji nace ni kuma wallahi kai nake so. Ke dakata. Akwai wata baturiya da nake ta saiti a Twitter, wannan tsohon ya zo ya rufe Twitter. Na ji daɗi da mutumin nan ya shaƙe Twitter nan. Wallahi da ina da abin kyauta da na mashi. Yanzu kina ganin wani abokina a nan fan shekara wata baturiya tsaleliya ta zo ta yi wub da shi. Ni ma bibi ka wub da ni mana da. Ai na zan yi wub da ke ni ma ba a yi wub da ni ba. Idan aka yi wub da ni ma sai in zo in wub da ke. Kin ga an yi wub da hub kenan.